Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga wakilanmu. Shiri daga wakilanmu wanda kamfanin NKK Hausa TV ke kawo muku. Mu bi wakilanmu domin mu ga me suka ɗauko muna. Allah sarki uwa mai ɗauke damuwa in baki ba lafiya. A rashin uwa wasu ke rasa shashin jiki gaba ɗaya. Lafiya ka rozo wurin Allah. Yawwa, ko ke ba? ‘Yan mata, an wani lafiya? Ya aiki a gida? Alhamdulillah. Amma sai naga kaman ke ba unguwan yake ba ko? Ba unguwan ga nake ba. Ke ba kuwa ce ke? Ba kuwa ce. A garin koko a unguwan? A garin ma. Allah sarki. Na san ki mamakin abin da yasa na ce ki tsaya ko? Na yi mamaki. To abu na farko da Allah ne sunan ki. Suna na Ummi. Ummi, kai, sunan da daɗi wallahi. Wallahi sunan naki na da daɗi kuma abin da ya ƙara bani sha'awa da ke baki da girman kai. Wato da na ce ki tsaya na yi maki sallama kika amsa sallama na kuma ni kira ki ka dawo. Wato Ummi abin da yasa na ce ki so. Na kwana biyu ina ganin kina yawan gittowa nan. So Allah bai taɓa bani ikon tsaya dai in maki magana ba sai yau cikin ikon Ubangiji na ce bari dai in jarabta domin in baje haja ta izo a gare ki ko Allah zai sa a cimma nasara. Kuma ina kyauta zaton zan samu karbuwa. Hello? Alhaji Tanko. Ina ji kwarai. Kwarai ni ne. Maganan kayan nan oke sun wuto ko? To kayan nawa ka sa? Miliyan 100? Haba Alhaji Tanko ya zaka mini hakan ga kai da na tura miliyan 1000? Miliyan 1000 na tura maka ko ba gani ya haka? No. Oke motar bata dauki kayan bane. Oke to don Allah a nemi wata mota maza saboda kwastomomi suna nan suna jira na da Allah. Na gode da Allah. Ayi kokari. Yawwa, na gode. Kin ga sha'anin mutane ko? Kuma wani nan yanzu ga naga alert naga alert ba miliyan 100 bane a kai sun shigo mana sun shigo ba damuwa amma ki baba innan dun Allah dan annabi ba su tukunna Jasmine shege nawa Jasmine baba nawa kai kana na shege wallahi na dai dawo an tabawa wallahi na dawo abin nan dai lokacin da zan wuce nayi neman ka ban ganka ba na nawa ba za ka ganni bane wallahi nayi neman ka ban ganka ba kai da ka san kayan ka kai nawa ka bajjar fa ungon da namu fa so dan yi hakuri fa malama Ummi wannan da yake gani yaron aiki na ne daga cikin manyan yara na ke wallahi na ranci yarin nan da kai mu ciki kai nawa da Allah No. yarin nan da kai mu ciki nawa ka sabe ai ana ta zuwa gidanmu ana ta sallama mini sannan ina wannan matan da kashe mata aure ban gane ba kai ko nawa wannan ita ma auren ta ya mutu ai to ita kuma wannan fa kai ba ina zuwa abun nan ke ne zan sake ka kai mu dawo mana ina ba gama ba na da kabun nan wanda ke daukan kuliyar na kai ka wajen nan ai gayen shi ma ya biyo malam wai mashin na she ita ma ku yi ram da ita kai Allah sauka bari shi ba ya tukunna ina ji ya tukunna ina ji akai Tsaya dakata. Me za ka faɗi mu? Kenan abin da kake ma ɗiyan wa'in su kenan ko? Ka ji tsoron Allah. Tsaya ka kama wata magana. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron ka ni Allah. Ni ma ka so ka min kenan. Ka so ka min abin da kai ma wa'in su ka min. Allah ya taimake ni. Ka so ka cuce ni. To Allah ya fi ka. Azzalimi kawai. Jima na baki gane bane tsaya shi wannan imin shuru. Dama halinka kenan. Gwamma da Allah ya sa abokin kai waɗi mu. Abin da kai ma wa'in can shi ya saka ka zo ka mini. Mayaudari kawai macuci. ko da ban memba bane na Jima na haba No. banda uwarka ni zaka mu rashin mutunci ban gane ba nawa ai ka san ni zaka mu walakanci wai ko da ma zaka mu bulo ba ba memba bane To jama'a, kun ga abin da wakilanmu suka ɗauko muna a wannan makon. Ku biyo mu a YouTube ɗinmu mai suna NKK Hausa TV domin ganin abin da wakilanmu suke ɗauko muna da zarar mun ɗaura.